أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا صلى الله عليه وعلى أهله وأصحابه وسلم كتاب الأقدري الدرس الثالث littafin ahalari darasi na uku fasalun rabe-rabe iza ta ayyanatin najasatu idan najasa ta shafi jikin rigarka gusul muhallaha sai ka wanke inda ta shafa fa initta basat idan kuma ta farfatsu ne gusul sauba kulluhu sai a wanke rigar dukanta wa man shakka fi isabatin najasatu wanda yayi kokonto a cikin shafar najasa to nadaha sai ya yayyafa ruwa a wajen wa in asabahu shay'un shakkun minan najasati idan kuma wani abu ya same shi wanda yana kokonton najastuwarsa fala nadaha alaihi to ba yayyafa ruwa a gare shi wa man tazakkara najasata wa huwa fis salati wanda ya tuna da najasa a jikinsa kuma yana cikin yin sallah qata'a ya yanke ta illa an ya kafa khurujul waqti har sai in ya ji tsoron fitar lokaci wa man salla biha nasiyan wanda kuma ya manta ya riga yayi sallah da ita wata zakkara ba'da salami sai bayan yayi sallama ya tuna a ada fil waqti ya sake ta a lokacin alhamdulillah Allahu wa rasuluhu a'lam nan ne ƙarshen darasi na uku sai kuma Allah ya hada mu darasi na hudu